Ƙasar Iran ta sake ƙaddamar da zafafan hare-hare a kan sansanin sojojin ƙasar Amurka da ke ilahirin faɗin Gabas ta Tsakiya, Kuwait, Bahrain da sauran ƙasashe da suke ɗauke da base-base na ƙasar Amurka, biyo bayan hare-haren da ƙasar Amurkan ta kai a kan Island ɗin ƙasar Iran wato Qasim Island, wanda ta kira hakan a matsayin self-defense a cikin wannan mako. Wato ƙasar Iran ta yi retaliation mai ƙarfin gaske mai ban mamaki, ta yi retaliation ɗin nan ta hanyar amfani da drones da missile da ta harba, wanda ta yi hakan ne a matsayin martani ga hare-haren da ƙasar Amurka ta kai mata ita ma a cikin ƙasarta. Wato wannan ceasefire dai ina ganin da alamu yana gab da zuwa ƙarshen ƙarshe, domin babu wata mafita a cikinsa, babu wani abu da ake tattaunawa mai amfani illa iyaka ɓata lokaci kawai ake yi ba tare da cimma wata matsaya ba. A ƙarshen dai shi ne an yi wata tattaunawa ta musamman ko kuma in ce 'yan majalisu na ƙasar Amurka sun yi ma Secretary of State na ƙasar Amurka Marco Rubio tsiye, wanda ya zo ya gurfana a gabansu, biyo bayan kalaman da aka ji shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya yi na cewa wannan tattaunawa ta fara zama so boring, irin ya ma gaji da tattaunawar, abubuwa dai sun ƙi ƙilikin yadda suke ikirari ko kuma yadda suke so. Aka kira Marco Rubio ana masa tambayoyi, wai menene asalin abin da suke buƙata a cikin wannan yaƙi? Ana so a ji menene matsaya, menene ake so a cimmawa takamaimai a cikin wannan yaƙi, wanda duk wanda ya saurari wannan tattaunawa ya ji irin bayanan da Marco Rubio ya yi, ya ji irin tambayoyin da aka masa, ya ji irin amsoshin da ya bada, wanda tun a nan za ka fahimci cewa yaƙi ne mara manufa. Waɗanda suke jagorantar yaƙin takamaimai ba ma su san me suke so su cimma a wannan yaƙi ba, kamar yadda a kullum muke zuwa nan mu faɗa muku, labari ne na yau na daban, na gobe daban, na gata daban. Yanzun nan za a zo a ce an ƙulla wani abu mai ƙarfi ana so yaƙi ya ƙare, an jima kaɗan za ka zo ka ji ƙasashen sun ƙaryata sun ce ai ba haka ma ba ta faru ba. Kai ka rasa ma wai da su wa suke tattaunawa kuma me ake so a cimmawa. A ƙarshe dai maganganun da Marco Rubio ya yi sun fi ba kowa mamaki da al'ajabi. Me kuke so ku cimmawa a wannan yaƙin? A yanzu me kuke buƙata ƙasar Iran ta yi? Wai suna buƙata ƙasar Iran ta buɗe Strait of Hormuz, suna buƙata ƙasar Iran ta miƙa tataccen uranium ɗinsu. An tambaye su what in return, menene za ku ba wa ƙasar Iran a matsayin return na ai yarjejeniya ake, dole akwai abin da su ma ƙasar Iran suke buƙata da za ku ba su. Ma'ana ƙasar Iran idan aka ce za a buɗe Strait of Hormuz za ta buƙaci a maida mata da frozen asset ɗinta, za ta buƙaci a easing ɗin sanction a ƙasarsu, wanda yana ɗaya daga cikin abubuwan da yake karya musu tattalin arziki da sauransu. Buɗar bakin Marco Rubio babu kuɗi a ciki abubuwan da za su ba wa ƙasar Iran a cikin waɗannan abubuwan da suke buƙata. Ba za su yi easing ɗin sanction ba, ba za su maida musu da frozen asset ɗinsu ba. Sai ake tambaya to me kuke nufi da haka? Asali abubuwan da ƙasar Iran take yi a yanzu ku ne dalilin da ya sa take yin su. Dalilin kai farmakin da kuka yi ma ƙasar Iran, wanda shi ne janyo ta rufe Strait of Hormuz, ku ne musabbabin fara wannan yaƙi, ko kuka janyo wannan yaƙi. Ta yaya za ku ce ba za ku yi ba da wani abu in return a matsayin buƙatu na tattaunawa ba? Dole idan aka zo ana tattaunawa, ina da buƙata kana da buƙata, zan ce a min kaza, kai ma za ka ce a maka kaza, sai abubuwa su zo su tafi yadda al'amura za su daidaita. Ta yaya za ku ce wai ƙasar Iran kawai ta buɗe Strait of Hormuz bayan ku ne kuka janyo ta rufe Strait of Hormuz ɗin? Ɗaya daga cikin mahukuntan ƙasar Amurka yake cewa tun asali mahukuntan ƙasar Amurka ai suna sane da cewa akwai abin da zai iya biyo baya idan suka ɗauki wasu matakai a kan ƙasar Iran, duk da sun san cewa akwai wasu abubuwa da ƙasar Iran ɗin take yi wanda ba bisa ƙa'ida ba ne, suna ganin ya kamata a ɗauki mataki na soja, amma saboda duba da consequences ɗin da duniya za ta shiga da tattalin arziki, ya sa ba su ɗauki wannan mataki ba. Hatta batun tataccen uranium ɗin ai akwai yarjejeniya da aka yi tsakanin ƙasar Amurka da su a lokacin Barack Obama, wanda aka ba su dama su ci gaba da haɓaka tataccen uranium, sai dai ba zai kai matakin sarrafa makaman nukiliya ba da dai abubuwa makamantan haka, wanda kuka zo kuka lalata wannan yarjejeniyar, kuka zo kuka afka musu da yaƙi, yanzu kuma kuka zo kuna neman buƙata daidai da irin wacce kuka lalata a farko. Wannan shi ne tambayar da aka ma Marco Rubio.
Ansa ta gagara. Ku kalli yadda lamar tsarin yake, abin da muke zuwa kodayaushe muke maimaitawa a nan kenan. Wato kamar a ce ka zo ka samu mutum ne yana kan wani mataki, sannan ka zo ka lalata wannan matakin, sannan kuma ka zo kana buƙatar daidai da irin wannan matakin. Shi ne dai abin da ya faru. Ba a yaƙi da ƙasar Iran, duniya tana zaune lafiya, kun je kun gayyato ku da ƙasar Yahudu kun zo kun afka musu da yaƙi kun kashe musu jagorori, su kuma ta sanadiyyar haka sun zo sun rufe Strait of Hormuz. Tataccen Iran ɗin da suke ci gaba da haɓakawa da izinin ƙasar Amurka da sahalewarta suke ci gaba da haɓaka shi. Akwai ƙungiyar IAEA da nake gaya muku wacce take saka ido a kan yadda ake sarrafa tataccen uranium ga ƙasashen da ba a so su mallaki makaman nukiliya, wanda ana iya amfani da su a je a duba matakai na ƙasar Iran, shin tataccen uranium ɗinsu ya kai matakin ƙera nukiliya, makamin nukiliya? Idan bai kai ba, is nothing, ba dole sai an yaƙe su ba ko wani abu makamancin haka, amma kuka zo kuka fara yaƙi da babu gaira ba dalili, kuka jefa duniya a wani yanayi, kuma yanzu kuka zo wai kuna buƙatar wai ƙasar Iran ta zo kuma ta yi muku abin da tun farko dama bai kamata a ce kun tunzura ta kai ga yin haka ba. Saboda haka dole akwai wasu buƙatu waɗanda sai kun biya musu, yaƙi zai iya ƙarewa. Ku saki musu frozen asset ɗinsu, sannan ku yi easing ɗin sanction, sannan ku yi wasu abubuwa da dolen dole su ma za su gane cewa a yanzu fa an maye gurbin asarorin da aka musu, musamman a abubuwan da aka lalata musu a cikin ƙasarsu. Wai wannan maganar fa ba wata ƙasa ba ce ko wasu mahukunta na adawa da ƙasar Amerika suke yi, a'a, mahukuntan cikin ƙasar Amurkan ne suke ƙalubalantar gwamnatin Donald Trump a kan irin yadda suka zo suka faɗa yaƙi mara dalili, mara ma'ana, wanda ba a san ranar da za a fita daga cikin wannan yaƙin ba. Ka ji wannan magana fa. Kai kanka ka san da kake bibiyar wannan yaƙin, idan da ƙasarka ake yaƙin nan za ka fahimci fa, wato ba wai ilahirin ƙasar ba ne suke goyon bayan yaƙin, su kansu sun fahimci kawai wani irin shugabanci aka samu wanda shugabancin bai ma san me yake yi ba, kawai dai yana ƙoƙarin cika muradan wasu ne wanda kowa ya riga ya san waɗanda ake ƙoƙarin cika muradansu. Kamar yadda na faɗi, muradan wasu ake ƙoƙarin cikawa. A daidai lokacin da ake wannan tambayoyin wa Marco Rubio, an ji wani ya shigo cikin wannan hall ɗin yana ƙara, yana zage-zage, yana faɗin cewa ku tsayar da waɗannan kashe-kashe da kuke yi a Gabas ta Tsakiya, a Gaza da Lebanon. Gaba ɗaya ku agent ne na ƙasar Yahudu, duka abubuwan da kuke kuna yi ne don cika muradan ƙasar Yahudu. Duk wanda ya sacin a kafafen sada zumunta akan tattauna da aka yi da Marco Rubio zai ji yadda na muku wannan lafazin, haka wani ya shigo cikin wannan majalisa yana irin wannan, aka sa jami'an tsaro suka kama shi suka yi waje da shi. Abubuwa sun yi escalating ne, ƙasar Iran ta fusata ta kai matakin da yanzu kawai ta yanke shawara a yi ma yaƙin kawai komai ya ƙare. Kamar yadda na gaya muku, an zo ana batun tattaunawa, an yi sulhu, ana cewa an dakatar da yaƙi, ana ƙoƙarin nemo hanyar da za a yi sulhu, amma sun sakan ma ƙasar Yahudu mara, tana can tana ci gaba da murƙushe birane a Lebanon, tana ci gaba da kai hare-hare a Gaza, har ma aka kaɗa sun yanke shawara sun samu guerrilla da za su rushe birnin Beirut, wanda a nan ne fa ƙasar Iran ta ce ai ta ma katse maganar tattaunawa da ƙasar Amurka ta kowace irin hanya, an daina receiving ɗin message, wanda na ce muku da yiwuwar yaƙi ya dawo. A iya tunanina ma ƙasar Iran ita ma za ta fara kai hari ƙasar Yahudu ne, a yi retaliation akan abubuwan da take ci gaba da yi. Sai kuma gashi hare-haren ya ma ƙare ne akan asalin kan ƙasar Amurka, uwar gijiyar tafiyar ta kai hare-hare a sansanoninta sama da guda 5 a wannan dare, wanda ta yi amfani da drones da ballistic missile, wanda a ɓangaren ƙasar Amurka take ikirarin cewa duka makaman nan da aka harba ta yi intercepting ɗinsu, babu wani abu da ya faru da sojojinta ko base ɗinta ko guda ɗaya, wanda wannan magana ni na tabbatar ba gaskiya ba ce. Akwai lauje cikin naɗi, akwai abin da zai iya biyo baya na gaskiyar lamari cewa an yi musu mummunan asara a wannan hare-hare da aka kai, domin sansani kusan guda 5 aka kai. Jiya Gabas ta Tsakiya ta ƙara ruɗewa, ta kacame da sirens a waɗannan ƙasashe. An ga yadda abun nan air defense system suke ta harba interceptors, ana ƙoƙarin kakkaɓo hare-haren da ƙasar Iran ta kai, wanda sai daga bisani abubuwa za su zo su bayyana, a ce ga abin da ya faru ga kuma asalin abin da aka lalata a wannan hare-hare. Domin irin waɗannan ƙasashe ba sa kai hari kawai babu gaira babu dalili. Idan kuka ga sun kai hari, sun san inda suka kai harin, kuma sun san me suke so su cimma a wannan hari. Dole akwai wani abu makamancin haka da aka musu na asara, amma kun sani ba za a taɓa ji daga bakinsa ba, sai idan daga baya an fara samun bayanai na musamman
akan asalin abubuwan da ƙasar Iran ta kai ma hari da kuma ɓarnar da ta yi a waɗannan hare-hare. Wannan shi ne kaɗan daga cikin abubuwan da suka faru na lalacewar ceasefire da ci gaba da musayar harbe-harben makamai tsakanin ƙasar Iran da Amurka, kamar yadda su ma already sun bar ƙasar Yahudu tana can ta yi violating ɗin ceasefire a ƙasar Lebanon, to su ma sun yi violating ɗin ceasefire ɗin kawai a ci gaba da yaƙi. Domin waɗannan hare-hare da ƙasar Iran ta kai ya kai ga a ce kawai ƙasar Amurka ita ma ta juyo gadan-gadan an ci gaba da yaƙin kai tsaye, amma ba mu san wani mataki za ta ɗauka ba bayan ƙasar Iran ta kai waɗannan zafafan hare-hare. Sai kuma wani ɗan tsokaci na ƙarshe da nake so na yi. Kullum za ku ga ƙasar Amurka tana gadara da manya-manyan makaman yaƙi irin su B2 bombers, irin su F-35, irin su F-16, irin su aircraft carrier, irin su submarine da dai sauran manya-manyan makaman yaƙi modern warfare da ake taƙama da su a faɗin duniya, wanda a yanzu abubuwan da suke faruwa a yaƙe-yaƙen da ake musamman a Ukraine da Gabas Tsakiya sun ƙara tabbatar ma da ƙasar Amurka ashe fa an daɗe da barinta a baya. Ta daɗe tana raina tunanin ƙasar Iran. Ko da yaushe Iran ka je ka ƙirƙiri wani ƙaton ballistic ko hypersonic missile kana taƙama da shi, sai a ga Iran ta yi amfani da wani abu wanda bai kai naka ba wanda ya fi ba da result. Ƙasar Iran kuna can kuna amfani da manyan jiragen yaƙi idan aka taso sai kun zuba musu mai, sai kun kawo su Gabas Tsakiya, sai kun kawo su yankin da ake yaƙin, kun tashe su kuna amfani da su akan su je su kai muku hari target da kuke buƙata. Sai a ga Iran ta ƙirƙiri drone da bai wuce dala 2000 ko 3000 ba ko 10,000 mai mugun tsada kenan, ta je ta kai mummunan hari da shi ya yi ɓarnar da ba a tsammani. Wato haka bizalika aircraft carrier, ai kowa ya san girman aircraft carrier, za a ga ya ɗauko jiragen ma yaƙi a kansa, shi kanshi gashi yana da matsala ta in za a tafi da shi yaƙi sai an tafi da wasu manya-manyan jirage sun kewaye shi suna ba shi kariya daga hare-haren drones da ballistic missile da za su iya tarwatsa shi. Wato abin sai ya zamana tsadar ta yi yawa da wahalhalu, babu wani fasaha ko ilimi a cikin lamarin. A ƙasar Iran kuma maimakon waɗannan manyan jirage sai a ga tana amfani da wasu ƙananan jirage wanda muka muku bayani cewa sunansu mosquito fleet, saboda tsabar ƙanƙantar su 'yan ƙanana ne. Waɗannan jirage ana amfani da machine guns a kansu, ana amfani da rocket launchers a jikinsu, suna matuƙar ba da result ɗin da ba a tsammani. Kwatsam sai ga sabon bayani daga ƙasar Amurka fa, ita ma yanzu ta gano ashe wai duka waɗannan manya-manyan kayan yaƙi da take amfani da su ba su cika ba da result ba. Yanzu haka ta ce ita ma za ta koma amfani da irin wannan salo na ƙasar Iran, za ta ƙirƙiri drones guda 300,000 wanda kuɗinsu kaɗai zai kama kusan biliyan 52. Wato ta riga ta fahimci cewa yanzu matakin amfani da drones a yaƙi kawai shi ne mafita, domin yanzu da drones za a iya tarwatsa maka randana da duk wani mugun nau'in makaman yaƙi da kake taƙama da su. Yanzu kamar misali ka zo ka ajiye aircraft carrier, ana maka swarm of drone, a maka yayyafin drone kamar ƙudan zuma su tunkaro jirgin nan, kafin kai tackling ɗinsu ba ƙaramin mugun aiki ba ne, wasu dole ko ka kakkaɓo su wasu sai sun sauka, kuma wannan wanda za su saukan sai sun yi ɓarnar da sai ka girgiza sai ka sha mamaki da al'ajabi, wanda su kansu yanzu suka gano ai fa irin salon yaƙin da za su koma kenan. Wato wannan yake nuna cewa an yi musu nisa a yaƙe-yaƙen da ake yi na zamani, an ci gaba sosai, ana ɗaukan matakai waɗanda suka dace. Kai a bakka da ƙaton jirgi, a bakka da manya-manyan makamai, a yi amfani da ɗan jirgin da kuɗinsa bai taka kara ya karya ba. Kai an kai matakin fa da interceptor guda ɗaya ya kai kusan dala miliyan 1 fa, dala miliyan 1, amma a harbo maka drone ɗin dala 10,000, ba ka da zaɓi sai ka harba interceptor don ka tare shi. Idan baka tare shi ba kuma zai mugu ɓarnar da sai ka zo ka girgiza ta fita dala miliyan 1, wanda wannan shine halin da yaƙi ya koma. Ƙasar Amurka ta gane cewa an yi mata nisa, ita kuma already Iran irin wannan drones ɗin ne ma yanzu ta saida ma duniya, kusan mafi akasarin yaƙe-yaƙen duniya da irinsu ake amfani. Wato an riga an ma ƙasar Amurka nisa a cikin yaƙe-yaƙen da aka yi, ba ita ba ce ta koya ma duniya darasi a ɗauka a koya daga gare ta, duniya ce ta koya mata darasi. Wannan kaɗai ya ishe ka gane sun fa faɗi, sun fa yi rashin nasara. Yanzu ku duba halin da ake ciki, sun yi ƙaryar cewa sun gama da ƙasar Iran, komai sun gama da shi, sun gama da Navy, sun gama da Air Force, sun gama da Land Army, sun gama da komai, amma yanzu fa gashi nan an kai matakin da yanzu inda da ne ƙasar Iran ta kuskura da wasa ta kai hari wani airbase ɗin ƙasar Amurka, sai an mata lugudan wutan da ba kwa tsammani. Amma a yanzu fa Iran ta yi martani ne akan wannan har da aka yi Qasim Island, aka ce an taɓa drone control center nata. Yanzu ku duba irin lugudan wuta da ta yi a base ɗin ƙasar Amurka guda 5,
wai ƙasar Amurka ce ta fito tana ikirari tana murna cewa ai duk ta yi intercepting ɗin missile ɗin da Iran ta harbo, saboda haka kuma wannan abu da ƙasar Iran ta yi ba yana nufin wai ceasefire ya ƙare ba ne. Na ce subhanallahi, wato dai yanzu dai na lura mutanen nan dai su ne ma ƙananan ƙasar ba ma su ba ne babbar ƙasar. Inda da ne ko da su suka kai hari aka yi retaliation, to retaliation ɗin za a iya cewa kun tsokano masifa, me yasa kuka kai ma ƙasar Amurka hari ko kuka kai ma sojojinta, sai kun ɗanɗana kuɗanku, sai an muku uƙuba, sai an muku kaza kaza kaza. Amma yanzu fa hare-hare iya base 5 a Gabas ta Tsakiya, amma wai murna suke sun kakkaɓe hare-haren, ba wai martani za su ci gaba da maidawa ba, wai a ci gaba da ceasefire. Wannan fa shine matakin da ƙasar Amurka ta tsinci kanta a ciki. To kai ina ganin ba ma buƙatar sai mun zo muna ta kururuwa muna bayanin cewa mutanen nan sun fa sha wuya, yaƙin nan an ci su da yaƙin nan gadan-gadan, babu wani abu da za su iya yi, babu wani mataki da za su iya ɗauka. Haka za a zo a ci gaba da tangaliliya ana ɓata lokaci, a ƙarshe dai dole ƙanwar naƙi a dawo kan teburin sulhun, a yi abin da ya dace domin kawo ƙarshen wannan yaƙi gaba ɗaya. Jama'a a taƙaice wannan shine halin da ake ciki. Insha Allahu zan ƙara bibiya sosai domin gano asalin abubuwan da ƙasar Iran ta kai ma farmaki da kuma irin nasarar da ta samu a cikin wannan farmaki a kan bidiyon da zan kawo muku a gaba. A nan zan dakata. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala.